ranar 18 ga watan Rabi'u Thani. A hali yanzu muna cikin daren Juma'a 19 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1442. Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Mu soma labaran da fadar shugaban kasa, inda a yau dinnan Alhamis da safe shugaban kasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda aka saba, an samu tattaunawa da kuma amincewa da shawarorin dokoki waɗanda za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a kansu a cikin shirinmu na gobe idan Allah maɗaukin sarki ya yarda. A wannan rana ta yau dinnan Alhamis kuma a fadar ta shugaban kasa har wa yau shugaban kasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya yi wata ganawa da tawagar mambobi na kungiyar tarayyar Afirka da kuma na kungiyar Sediyawo waɗanda aka turo domin sa ido akan sha'anin zaɓe a Nijar. Sun zo ne domin tattaunawa da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu akan inda aka kwana dangance da tsare-tsaren zaɓuɓɓuka gama gari da Nijar take wato shirin gudanarwa a wannan wata na Disamba da muke ciki. Zaɓe da suka hada da zaɓe na wakilan ƙananan hukumomi da jihohi da kuma zaɓe na 'yan majalisar dokoki, sannan da zaɓen shugabancin ƙasa. Gabaki ɗayansu wato wanda ya wakilce su a wannan ganawa da aka yi, wanda yake jagora, ya bayyana mana cewa sun samu wato tattaunawa da shugaban ƙasa kuma sun fahimci cewa Nijar shirye take ta kimtsa tsaf domin wato gudanar da waɗannan zaɓuɓɓuka a cikin kwanciyar hankali, fahimtar juna da kuma haske da gaskiya. A wannan rana ta yau rana ce da kasashen duniya suka rike domin gudanar da shagulgulan sallar wato kula da masu fama da nakasa daga cikin al'umma. Dangance da haka, ma'aikatar ministan da ke kula da wato al'umma a Nijar ta tuna da waɗanda suke fama da nakasa musamman a cikin waɗansu makarantu guda 5 da ke nan babban birnin Yamai, inda ta isar da wani wato taimako zuwa gare su da ya hada da kayayyakin abinci da kuma na rayuwar yau da kullum, kamar misalin su sabini, daruruwa, barguna da dai sauransu. An gudanar da shagulgulan mika wato wannan taimakon ne a gaban darikitoci daban-daban na waɗannan makarantu na waɗannan yara da suke nan babban birnin Yamai. Wannan kuma ba shine karo na farko ba da ita wannan ma'aikatar take tunawa da su waɗannan yara masu fama da nakasa a cikin makarantunsu, take kai musu tallafi da kuma taimako a kowace shekara a daidai wannan lokaci na wannan sallah. Takan yi haka kuma a waɗansu lokuta na daban akan tuna da su a kai musu wato taimako domin kyautata halin rayuwarsu. Ministan da ke kula da sha'anin sadarwa a Nijar, Muhammadu Salisu Habi, ya kai wata ziyarar aiki a yankin wato jihar Tilaberi, inda ya kaddamar da maganar aiki da sabon zangon na talabijin da ake kira TNT. Kamar yadda za ku ji karin bayani a cikin wannan rahoto na Zakari Mamman daga Tilaberi. Lallai haka take. A ranar talata da ta gabata ne ministan sadarwa Habi Muhammadu Salisu ya kaddamar da soma amfani da tsarin husa'ar sadarwa na TNT Television Numeric Terrestre. Haka bayan jawabin gwamnan jihar Tilaberi Ibrahim Tijjani Kacalla, sai minista sadarwa Habis Muhammad Salisu a cikin jawabin shi ya na kaddamar da wannan husa'ar sadarwa TNT ya dauki dogon lokaci don ya kwatanta ma jama'a kuma ya faɗakar da su mahimmancin wannan husa'ar sadarwa na TNT a nan kasar mu Nijar kamar a sauran kasashen nahiyar Afirka. Saboda mu wallafa abubuwan da kira tun lokaci da ya dade nan da shekara kamar 4 ko 5, akwai sabon yanayi na sadarwa da ya zo da kira television numeric terrestre. Wannan abubuwan sun sa yau an canza yanayin wannan television namu, ta koma kamar dan canda sai an yi dagushe yanzu kuma ana samu wani abun da zai sa 'yan Niger wuri guda, saboda wani abu da aka kira decoder, su samu su duk television na Niger ba zaman kansu. Na Niger akwai yanzu aka television guda 14 wanda ka aiki, za a samu su gane su kodon lokaci tun da lokaci kaza cikin dukkan manyan garuruwa 8 da akwai na Niger jawoyi an wallafa na abubuwan. Ina da wanda decoder shi na ganin, kuma yanzu ana ganin tele ta da ta kiri ana ganin komi da komi, babu abin da shan kai, kuma zai sa television ke mutan Niger a gane ta cikin duk duniyan nan gaba ɗaya. Yau kana da telefon, kana iya ka dibi tele da radio Niger ko da wani lokaci. In ka buga kana gani an sa wani abu ORTN cikin yanar gizo, da akwai wani abansa Globecast, da ka buga kana samun television ta Niger ko ina kake cikin duniya. To dangance da haka ne wato minista Habi Muhammadu Salisu ya furta cewa dai gwamnati za ta dauki dukkan matakan da suka dace don kyautata al'amuran TNT ta yanda daukacin yan Nijar za su ci gajiyar ita wannan husa'ar na sadarwa TNT.
to ne shugaban kasa Alhaji Muhammadu Su ya ce ya kamata ya sa Niger cikin kasar sai da kwanna abubuwan, amma kusan da cewa cikin kasar sai ga namu na kusa babu da cire muna cin can da farko tun ana zamanin waɗancan masu yi kusu kunce telebijin kin Niger ta yi kowa cikin Afirka nan da kusa karkarar ga to yanzu ma muna gaba ga kowa da kowa, amma kasuwanci biyan ce bokan gida na bashi da magani, to wanga boka gida ya kamar shi magani saboda abu na kiri gashi tawara ta ko ya gani abin da dan ko telebijin yanzu kun sani in an ka fara wannan abubuwan irin telengana da ba su yi sai an sa sabi, shi yasa gwamnati ya ce zan ba da kuɗaɗe kaɗan a nan taimaka ma mutanen su ga abin da ke ana yi. Muna kama 100% saboda duk talaka mu na Niger sun samu telen don a samu labari. Ya kamata da wani shi baka labari na ƙarya ko na ƙage in ka dabe cikin talabijin kin ka samu ka gan shi. To in Allah yarda wannan abin zai soma da yau za mu wallafa cikin Niger duk gaba ɗaya kuma da lokaci kaɗan ana ganin a dole gwamma haido da wada saboda abu ya canza. Jami'ai wanda suka goge waɗanda suka shahara cikin wannan aikin na husa'ar sadarwa ta TNT za su zagaya daukacin jihohin kasar mu Nijar saboda su faɗakar da jama'a da nuhin wato su jama'a su yi amfani na gari da wannan husa'ar sadarwa na TNT. Sai mu gangaro zuwa jihar Doso kuma inda Prefe na gundumar Doso ya jagoranci wani biki na wato bude wani gidan likita da aka gina a garin Gyama Babadai tare da haɗin gwiwar wato al'umma na yankin wannan gundumar da suka taimaka sosai wajen samun gina wannan asibitin. Maimuna Sumana da kuma Harisu Garba sun halarci wannan biki ga kuma rahoton da suka aiko mana kai. Kantoma na gundumar Doso Mariyaru ya jagoranci biki na bude wannan sabon likita da aka samu a garin Gembabade cikin karamar barikin Mako gundumar Doso. Wannan likita dai an gina ta ne sabuwar kirin tare da kayakin shi kuma tallabi ne daga wannan al'umma na garin Gembabade. Lokacin da ake gudanar da wannan babban biki an yi jawabai da dama da farin mai gari na Gembabade sannan magajin bariki na wannan karamar bariki na Moko kuma da wannan wakili na wannan al'umma wanda ya yi mutukar godiya zuwa ga duk lahirin wanda suka kawo nasu gudunmuwa dumu-dumu a cikin gina wannan likita kuma inda ya yi barka da zawa zuwa ga wannan tawaga na kantoma na gundumar Doso. Sannan za mu saurara wannan wakili na wannan al'umma inda ya bayani kamar haka. Abinda ya kawo mu na yanzu mun yi haɗin kai da mutanen garin mu duka tun nan da miliseza mun ce abinda za mu ya kamata mu ce rayuwar gida mu ci gaba da shi suna kawo taimakon su don a ce mai mun gina wannan likta don saboda rayuwar karkaran mutanen gari su ci gaba da rayuwarsu. Gargadin zan ba mutane ina so ne in gaya mu mutane an kawo musu kaya ya kamata a hada nasu kuma mutanen da an kawo don ma'aikata ya kamata a ce an kama musu don aiki ya ci gaba kuma za mu ci gaba da kama musu don harka ya ci gaba. Bayan jawabin wannan wakili na wannan al'umma za mu saurari shi kanshi shugaban wannan gidajen likita da ke cikin gundumar Doso Dr. Ayuba inda ya mu bayani kamar haka. Abin da mun gani farin da muka zo nan ne mun bincika mun gani mun shirya mun gani shin wani likita an gina yasa an yi ta bisa ka'idoji ta bisa wannan fanni sai in ce alhamdulillah lakin son gina gaskiya yasa a ce mishi sai bayan sun gina shi sun gina inda chef sai zai kwana inda aka ce ma logement yan agent kuma mataimakin chef sai shi ma ya samu gidan shi don ka jawabin da mun kai musu shine cewa gaskiya sun yi kokari mun ba da goyon baya 100 kuma muna gode musu amma abin sun kai ba dan kasa suka yi shi ba domin da barkan suka yi shi domin kasa gaba ɗaya suka yi shi muddin gari yana da gidan yana da kwale yana da gidan kiwon lahiya ina tsammanin ci gaba ya samu sannan fannin mun gode musu sannan muka bayyana musu cewa shi wani aiki da kamata a yi cikin wannan likita ayyukan dai kashi uku na inda muka ce ma activité promotionnelle de santé activité aussi de prévention et activité curative duk wani ayyuka ya kamata a ci kowane ini ko ce rana ana yin su kullum babu kaciya baya kan muka jawo hankali su kuma su sa comité de gestion da nan wakilai su duka mutanen gari da president projet da trésorier da percepteur da suna idanun su da kuma kunnuwan su zuwa ga al'umma shi ma duk abin da aka yi cikin wannan likita zan sanin mutane na abu na karshe wanda mun jawo hankali mutane shi ne cewa gaskiya likita an gina ta nan jama'a bude amma ba saboda garin jama'a bude kadai ba da yan garuruwa nan kwaskwasa duk mutane da cikin wannan garuruwa suna ince su ne domin shan magani wannan abin ya kawo musu sauki kwarai wanda sai shi na 43
can da muna 42 ga kun gani an bude a yau da zama 43 kenan sai mu ce alhamdulillah mun gode. Bayan duka wannan jawabai kantoma na gundumar Doso Maru Yaro ya yi matukar godiya da wannan kokari, ya ce wannan abu ne abun yabawa, ya ce kuma abu ne wanda yake kira zuwa ga wannan al'umma ya kamata su raga gudanar da ziyara musamman na kaiwa kansu a gani yadda za a kula da fanni na lafiyar kiwo a cikin wannan likita, sannan ya gudanar da ziyarce-ziyarce a cikin wannan dakuna daban-daban na shan magani na garin Gembabure da ke cikin karamar barki Mako. Sai mu karkare waɗannan labarai a jihar ta Doson da kuma wannan labari wanda kamar yadda kuka sani a kowace juma'a ta ƙarshen wata gwamnan jihar Doso Musa Usman yakan sallaci sallar juma'a ɗaya daga cikin gundumomi ko kuma ƙananan hukumomi na jihar. A wannan karo gwamnan jihar da tawagarsa sun yi sallar juma'a ne a wato garin Kauran Debe, sannan kuma ya jagoranci wani biki na karɓan waɗansu motocin ambulance guda biyu da aka mika zuwa ga gidan likitan Yalu da kuma na Kauran Debe daga hannun 'yan asalin wannan yanki da suka yi wannan kokari domin ba da wannan taimako. Ali Hashimu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Kamar yadda ya saba a kowane ƙarshen wata na Allah Juma'a wadda ya kasance ita ce ta ƙarshe, wannan karan ma gwamnan jihar Doso Musa Usman ya yi tattakiya ne inda ya tafi garin Kawaran Debe domin halartar sallar Juma'a. Wannan kuma ya je ne inda wato lalle al'umma musulmi da dama wato sun halarci wannan sallar Juma'a da aka yi a garin na Kawaran Debe. Lokacin da aka yi wato sallah aka kammala, an yi karatu na Qur'ani mai tsarki kuma an yi addu'o'i daban-daban domin Allah mai kwami komai ƙara sabko mana da wadata a cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma musamman wannan zaɓuɓɓuka masu zuwa idan Allah ya kai mu ya kasance an yi su lafiya an kammala lafiya. To ta wannan fannin wato sarkin kanton na garin Yalu shi ma ya jawabi game da irin wannan dai kokari wanda gwamnan jihar Doso yake na yana yi ya kada baki ga yanda ya ce. To yau Allah ya sa garin Kawara Gohe mun ka to za mu sallah tare da gwamna, sai dai mu mishi godiya, mu mishi kuma kwata alherin da a ciki Allah ya bashi shi, kuma abin da ake bida na kwanciyar hankali na ƙasa Allah ya bada shi. To baicin an kammala wato sallar Juma'a, daga nan kuma shi gwamnan jihar Doso Alhaji Musa Usman ya je inda ya karbi wato wasu motoci guda biyu ambulance, wannan kuma musamman guda zuwa ga likita ta garin Malguru kuma guda zuwa ga wato likita ta garin Kauran Debe. Amma wato lalle yan asalin wato kanton na garin wato Yallu su ne suka ba da wato wannan motoci guda biyu, musamman akwai Musa Usman da kuma Alhaji Kadiri. Wannan sun maika wannan kyautar motoci ne domin a taimaka al'umma bayan Allah. Game da wato wannan dai biki da aka yi, Alhaji Kadiri ɗaya daga cikin wanda suka bada wannan mota ya yi jawabi kamar haka. Ina roƙon Allah ya da mutane sun ka zo nan lahiya su koma lahiya gidajen su lahiya kuma su yi gidajen su lahiya. Shauta ne mun ka zo mun ka ba komincin Yalu. Cikin komincin Yalu gari biyu, Kauran Debe guda, Malgoru guda. Motoci ne mun ka ba su a gidajen likita. Muna son koda wani abu wani bai jin jikin shi a yi kokari a da gaugawa a dauke shi a kai shi gidan likita. Koko mata masu aifuwa, wani lokaci aifuwan nan yana damun su, har suka aifuwan nan sai sun wahala. Muna son duk lokacin da an kaji labarin mace na aifuwa cikin gida a sa motar nan a ta a dauko shi a kawo don ya zahi likitoci su kama mishi ya aifu. Sai daga nashi gefe yayin da yake wato karɓar wato wannan motocin guda biyu, gwamnan jihar Doso Musa Usman ya ce wannan lalle azimin wannan kokari da aka yi Allah zai ƙara taimakawa wanda suka bada wannan motocin guda biyu ya yi kasance wato za a yi amfani da su, kuma ya yi magalgadi ne zuwa ga al'umma su kiyaye sosai kuma a yi taka tsantsan, ya kasance waɗanda za a ba wannan motocin su aiki sosai yadda ya kamata kuma su kula da su domin su amfani al'umma. Gwamnan jihar Doso Alhaji Musa Usman ya kada baki ga yanda ya ce. To daga yau da mun ka aishi wanga kilaluwa, motoci ne sun zama motoci na gudan jihar Doso, ko ina an kai bukata ana iya roke ta. Yau can gaya in ambulance ta ɗauki wani ta tafi da shi, an ka zo an kace ga wannan buyi ana sa a ɗauka babu mota, ana iza kwanan Kawara ko Malgoro ko cikin Yalu, in akwai ba ta aiki kuma a ɗauka a yi kokari a ta yi inda za a yi da shi. Shi ne muka so ga na buyu wa'anda ke aiki da motar nan, muna roƙon su in vidanji mota ta kai vidanji, kai direba ka gaya ma wa'anda ya kamata su yi vidanji a yi vidanji. Kai direba za ka tashi
buɗe ka kan mota ka gani akwai ruwa ko akwai indo motar ciki kayan ka tafi. Kuma ba motoci na da an ka bada ba don a yawon gari ko a ɗauke su a ta wurin aure. Likita an kace wanda ya kamata ba ta lahiya ko bai lahiya a kai shi wurin likita da goga su ne an kama da motocin. To a ƙarshe wato taron dai wato al'umma sun halarci taro wannan da aka yi a nan likita wato lalle domin karɓar motocin guda biyu kuma da fatan ganin ubangiji Allah mai kwa mu ya ƙara taimakawa ya ƙara sabko mana wadata da walwala a cikin ƙasar mu ta Nijar. Da fatan Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ya tabbatar mu da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya ya sa ai wannan zaɓe lamuyi lafiya a Nijar baki ɗaya kuma a kammala shi cikin fahimtar juna. Ana muka kawo